Batun zanga-zanga da ake shirin gudanarwa a faɗin Najeriya na ci gaba da samun karbuwa da kuma goyon baya a wajen mutane daban-daban. Dama tuni wannan batu ya riga ya samu goyon baya da karbuwa a wajen matasan Najeriya, yadda suka keke kasa suka ce dole sai sun fito sun gudanar da wannan zanga-zanga domin an da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan matsatsin rayuwa da ake ciki. Duk dai musamman malaman addini daga arewacin Najeriya suna ta'adawa da wannan batu na zanga-zanga, amma hakan bai sanya wa matasa gwiwa kan cewa lallai sai sun fito sun gwada ma gwamnati cewa ta ɗau mataki domin shawo kan wannan hali da al'ummar Najeriya suke ciki ba. To yanzu abin ya ƙara girmama, ya ƙara faɗi, magana ake ta juyin juya hali ba ma zanga-zanga ba. Kaga idan aka yi maganar juyin juya hali ana maganar kifar da gwamnati da sauya gwamnati domin a kawo sauyi. Shugaban kungiyar matasa na arewacin Najeriya wato Cirani shine ya ankarar da gwamnatin Tinubu akan wannan batu a wata hira da BBC Hausa ta yi da shi, inda yake bayyana tsoron cewa wannan al'amari na iya rikidewa ya koma juyin juya hali idan har gwamnati bata ɗauki matakan da suka dace ba. So kuma ba wa gwamnatin wa'adin mako guda akan lallai ta gudanar da wasu manya-manyan sauye-sauye wanda za a gani a ƙasa kan batun sauyi da a cikin matsatsin rayuwa da ake ciki. Ya ce gwamnati, ya ce Tinubu shi yake da dama ya ba da dama a yi wannan zanga-zanga ko kar ya ba da dama a yi wannan zanga-zanga ta hanyar aiwatar da manya-manyan sauye-sauye wanda 'yan ƙasa za su gani a ƙasa, wanda da kansu za su janye akan wannan batu na zanga-zanga, ko kuma ya yi biris da duk wasu buƙatu su kuwa talakawa su fito su gudanar da zanga-zangan su, wanda ƙarshe da ta iya komawa juyin juya hali. Gari abin da yake cewa rayuwa daga mayar kungiyoyin arewacin kasar na CNG suka yi kira ga shugaban kasar Bola Ahmed Tinubu ya ƙara yin nazari game da yanayin da al'umma ke ciki kuma ya ɗauki matakan gaggawa wajen kawo sauƙin al'amura a cikin mako guda. Lamarin ƙangin rayuwa a cewar haɗakar ƙungiyar ya fi yin ƙamari a yankin arewacin kasar idan aka duba yanayin da al'umma suke ciki. Kwamar Jamilu Aliyu Ciranci shine shugaban ƙungiyar ta CNG, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu. Ganin irin yadda al'amura suka kasance a ƙasai, yadda al'amura suke ba daɗi ga agitations kala-kala suna hitowa, shi ne muka ga cewa lokaci yayi da ya kamata mu fito domin mu gaya mu shugaban ƙasa gaskiya. Ya yi ƙoƙari don abin da zai kai ya kasance shi ne ya kasance shugaban ƙasa na ƙarshe wadda ake da wata ƙasa da ake kira Najeriya take da zaune koya ne cikin natsuwa da lumana ya kasance shi ne hargiza ƙasar nan aka kai da an samu abin da al'umma da ya ba sa fatuwa ce an samu juyin juya hali. Wato idan ka tsaya ka kalli al'amurra, wato hadari ya riga ya haɗu wanda ƙasar nan aka sake ta take za ta fada a halin juyin juya hali. Za ka gane cewa al'umma suna cikin wahala, suna cikin tashin hankali, suna cikin fatara, suna cikin talauci, suna cikin ɗimuwa saboda rashin tsaro ya addabe su, ya gallabe su. Duk ranar duniya kama mutane ake kai su, ake yi daji, kuɗin fansa ake biya, a kashe wasu, a yi wasu fyaɗe, a duka waɗannan abubuwan sun yawa. An wayi gari al'umma ba san inda suka fito ba, ba san inda suka nuha ba. Fitina, bala'i da jarabta sun yi yawa musamman a arewacin Najeriya. Ƙididdigar da ke da kwai yanzu wadda ake amfani da ita bayan nan shine wadda ake magana cewa sama da mutum miliyan 133 yana fama da talauci. Kai magana cewa za ku shaida ma shugaban kasa kamar yanzu ko nemi ku gan shi? A'a, ba ni muka yi gan shi ba, sai dai sakon mu yanzu ya isa yasa kaga mun kirawo taro na marima labarai, kuma suna kallon cewa tun da aka dawo muturbar demokaradiyya ba a taɓa gwamnatin da al'umma suke shan wahala ba a irin wannan gwamnatin da muke ciki yanzu. Duk da cewa mun san cewa wannan problem din ba su bane asalin wanda suka haifi wannan problem din, amma duk da yanda suka gaji problem din, to maimakon muka dauka cewa kamar mutum ne ka zo ka iske mutum ya kare kauha guda, kai da ake tanin ka tada wannan kauha gudai ta liƙe ka miƙe, kai ma sai ka samu kauha guda sai ka ida karyawa. A gwamnati kawai na yi bakin kokarin ta kamar da take cewa. Ba ina take yi bakin kokarin nata. A cikin shekara guda da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zo, in ka dauki hawa farashi ya iske shi kashi 22.41, amma yau muna magana hawa farashin da ake magana ta kai kashi 34
4.19. Haihuwar farashi na kayan masarufi da kayan abinci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya iske shi yana kashi 24.82. Yau abin da ake magana in ya riga ya koma sama da kashi 40. Yau maganar da muke litan mai farashin ta ya wuce naira 700 da wani abu. Ta yaya al'umma ke jin daɗin wannan mulki? Ko yanzu menene matsayin ku kan wannan yanayi da ake ciki? Wato shugaba Bola Ahmed Tinubu yana da zaɓi, ko ya goyi baya juyin juya hali a Najeriya ko kuma ya ki goyon bayan juyin juya hali a Najeriya, ko ya tashi su rabi da wani a zo a kwaskwarima, ko su tashi su tsaya su yi abin da ya kamata al'umma su dawo cikin sauki su rabi da halin da suke ciki, ko kuma ya shuru ya gwada cewa bai ji kukan al'umma ba a zo a kaddamar da juyin juya hali. Kasan nan ya sani cewa tarihi ba zai mance shi ba, cewa kalkashin shi ne al'umma Najeriya aka zo aka kawatar da juyin juya hali. Wasu za su gani game da wannan kwarfe-kwarfe da kuke kama kuna goyon bayan zanga-zanga. To ina ga yanzu ita wannan tambaye ga shugaba Bola Ahmed Tinubu take, saboda shine zai goyi bayan zanga-zanga ta tabbata, kuma shine zai ki goyon bayan zanga-zanga ya kasance babu ita. Idan ya shugaban kasa ya ga cewa bai san ai zanga-zanga a Najeriya, ya fito ya tabbatar mu da al'ummar Najeriya cewa na rage kaza, na rage kaza, na mai da kaza, kaza kuma ya koma kaza, ina tabbatar maka babu wanda zai fito Najeriya. Amma idan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar cewa ya koma ya shiru, ko kuma makusantan shi suka ci da gaya mai labarin kanzan kurege, to ina tabbatar maka cewa duk wani dan Najeriya ba ma magana CNG ake ba ko zaka sha mamaki irin mutanen zaka sun fita wajen zanga-zanga. To wannan shine halin da ake ciki a yanzu haka, kuma sau da yawa su waɗannan matasa da al'ummar Najeriya kan yi korafin cewa duk wannan halin da ake ciki su manya daga ciki na gwamnati da 'yan siyasa ba su ma sanin halin da ake ciki, saboda komai nasu gwamnati take musu bayan alfarma na gwamnati. Sannan wasu su da yawa sukan zarme su gudanar da cin hanci da suke satin miliyoyin kuɗi ba tare da bin wata ka'ida ba, sai sa duk wannan ihun da talakawan Najeriya suke ji ba sa ji. Kuma hakan zai iya zama tabbas, domin kuwa ko a hira da aka yi da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya a ICPC ya tabbatar da cewa tabbas idan ana sallah ba magana, saboda miyagun mutane da muke da su a Najeriya wanda suke cin hanci da rashawa. Ya tabbatar da cewa suna kwato miliyoyin kuɗaɗe da gidaje da kadarori wanda bayan Allah, wanda ake sacewa wa bayan Allah. Ga abin da ke cewa matsalar cin hanci da rashawa daga lokacin da zama shugaban ICPC shine ana sallah ba a magana. Wato matsalar babba ce, domin wato ko a zuwa yanzu wato akwai wato matsaloli da yawa na cin hanci da rashawa wanda muka yi bincike a kai, wanda wasu mun kai su kotu. Wannan matsaloli sun hada ga mutanen da aka gurfana a gaban kotu da karkatar da kudade, wannan kudaden nan wasu ana magana biliyoyi ne na naira, har zuwa kan wato mutanen da aka ba da diapers, irin abin da ake sa yara ƙanana a jiki. A samu wani ma'aikacin gwamnati a karkatar da diapers ɗin da aka bayar domin a taimaka wa ƙananan yara wanda iyayensu ba su da halin saya, da kuma direbobin da aka ɗora musu kayayyaki irin na tallafi da ake bayarwa na abinci, ka tara akan hanya sun tsaya sun rage yawan buhunan da suke kan wani abu. So matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya daga lokacin da na zo zuwa yanzu gaskiya matsala ce babba. To wannan fa shine halin da kasar take ciki a yanzu haka. So yana da kyau shugaba Tinubu kara ɗauki wannan batu na zanga-zanga da matasa ke shirin yi da wasa. Ya kamata gwamnati tabbas, kamar yadda waɗancan ƙungiyoyi suka yi kira, ya kamata gwamnati ta ɗauki wasu matakai da za a gani a ƙasa domin guje ma abin da ka iya zuwa ya je dawo.